Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri mai albarka, dabbobi a cikin Alƙur'ani. Malamai suka ce akwai surori guda shida a cikin Alƙur'ani da aka sanya wa sunayen dabbobi. Sura ta farko ita ce Suratul Baqara, wato surar saniya. Sura ta biyu Suratul An'am, surar dabbobin ni'ima, waɗanda su ne raƙuma, shanu, tumaki da awaki. Sai Suratul Nahli, wato surar ƙudan zuma. Sai Suratul Namli, wato surar tururuwa, ko wasu malaman na kiranta da Suratul Hudahud, wato surar tsuntsun Hudahuda. Sai kuma Suratul Ankabut, wato surar gizo-gizo. Sai ta ƙarshensu ita ce Suratul Fil, wato surar giwa. Da wani zai tambaye ka wace sura ce ta fi tattaro sunayen dabbobi a cikinta, sai ka ce da shi Suratul A'raf. Wannan sura Allah subhanahu ta'ala ya ambaci dabbobi guda goma a cikinta. Dabbobin su ne raƙumi, shanu, maciji, tsuntsun salwa, kifi, kare, biri, ƙwarƙwata, kwaɗo da fara. Malamai suka ce Allah ya ambaci dabbobi kusan 20 da wani abu a cikin Alƙur'ani. Kana iya kasa dabbobin da aka ambata a Alƙur'ani gida uku. Gida na farko su ne waɗanda aka ambata su guda a cikin Alƙur'ani, tare da kishiyarsu waɗanda aka ambata su sama da guda. Waɗanda aka ambata su guda, misalinsu kamar zaki. Allah subhanahu ta'ala yake cewa farrat min qaswara. Qaswara na nufin zaki, kuma banda nan babu inda zaka kuma ganin sunan zaki a cikin Alƙur'ani. Kishiyarsu su ne dabbobin da aka ambata su sama da guda a cikin Alƙur'ani, misali kare. Allah ya ambace su a wurare aƙalla guda biyu. Na farko Suratu Al-Kahf, Allah yana cewa wa kalbuhum basitun dhira'ihi bil wasid. A Suratul A'raf kuma Allah ya kuma cewa kamathalil kalbi in tahmil alayhi yalhath aw tatruku yalhath. Kaso na biyu su ne waɗanda Allah subhanahu ta'ala ya ambace su a wani wurin da sigar ifradi, wato tilu. Wani wurin kuma ya ambace su da sigar jam'i, misali kalmar jaki. A wani wurin Allah ya ambace shi da sigar ifradi, kamar da Suratul Jumu'a. Allah yana cewa mathalul ladhina humilu tawrata thumma lam yahmiluha kamathalil himari yahmilu asfara. Kaga alhimar jaki guda ɗaya ake nufi. A wani wurin Suratul Luqman Allah ya kawo jakin da sigar jam'i, da yake cewa inna ankaral aswati la sautul hamir. Alhamir jam'i ne na alhimar. Saboda haka kaga anan wani wuri an ambace shi da mufradi, wani wurin kuma an ambace shi da jam'i. Sai kuma kaso na uku su ne waɗanda Allah subhanahu ta'ala ya ambaci wani wato nau'i nasu a wata surar, a wani wurin kuma Allah ya ambata wani nau'i, misali maciji. A wani wurin zaka ga Allah yana ambatan shi da as-su'ban, wato maciji. A wani wurin kuma Allah ya ambace shi da al-hayya, fa idha hiya hayyatun tas'a. Haka zalika saniya. A wani wuri Allah subhanahu ta'ala ya ambace sa da suna al-baqara. A wani wurin kuma Allah ya ambace da suna al-ijil, fa akhraja lahum ijlan jasadan lahu khuwar. Kaga al-ijil yana nufin dai jinsin saniya ne, haka zalika kalmar al-baqara tana nufin jinsin saniya. Ku ci gaba da kasancewa da wannan shiri mai albarka, dabbobi a cikin Alƙur'ani. Ni ne naku dai har kullum, Dr. Zakariya Shu'aib Adam. Nagode.